To gashi an kwa ta ki fita a gariya ne ta fita ta ki fita duk a cikin shi masoyi majinyaci ne wannan set din kan mutane su tsaya daga sai gaskiya ne Allah ta kinge bata gaskiya da wanda kuma ya kashe ya kuma wanda ya kashe an kashe shi kuma ya kashe wallahi kai ne kusa kana ji gaskiya bai kamata a ringa mana irin wannan ba kuma ni ba amma nai amma nai ji a noman da yau za a yi mana soyayya kuma a zo a wa nai directors aya eh wannan aiki ya bamu ne ka gane wani yaro ya bada area kuma yana wace mai to yanzu ne dai yanzu abin da zan samu tawon wannan ka tabbaci ake bidiyo ɗin nan da aka samu ma ya isa ka ciwa.